To kanin labaran aka saurara yanzu kuma sai cikakkunsu tare da ni Amina Abdullahi Ibrahim. Mazauna kasar Niger sun bayyana rashin goyon bayansu da juyin mulkin da sojojin kasar Niger suka yi wa shugaban kasar Muhammad Bazoum. A safiyar yau ne dai jami'an sojin suka tabbatar da juyin mulkin da aka fara wato kishin za a yi shi a yammacin jiya. Wani dan Najeriya mazaunin kasar Nijar Bashir Ahmad Gasau ya bayyana wa wakilinmu Ibrahim Bakodan Batta cewa mutanen kasar san ba sa cikin yanayin farin ciki. Ya ce wasu da ya zanta da su sun ce juyin mulkin na kawo ci bayan kasa. Al'ummar kasar sun kara da cewa wannan mulki son rai ne kawai, amma shugaban na iya bakin kokarinsa. Bayanai dai na cewa janar Omar shine jagoran sojojin da suka hambarar da gwamnatin ta jamhuriyar Nijar. Janar Omar shine shugaban dakaru masu gadin fadar shugaban kasa a halin yanzu, kuma ya kasance a wannan mukami tun farkon mulkin tsohon shugaban kasa Muhammadu Isufu. Kamfanin mai na ƙasa NNPC ya ce sau 240 barayi suka fasa bututun ɗanyen mai a sassan ƙasar nan a cikin mako guda da ya gabata. Kamfanin ya ce fasa bututu da satar ɗanyen mai sun ƙara kamari a yankin Niger Delta, musamman jihohin Rivers da Bayelsa da Delta, inda aka gano aka kuma toshe wurare 93 da barayin suka jona pipe suna satar mai daga bututun gwamnati. Sanarwar da kamfanin ya fitar ta ce duk da cewa an gano tare da lalata haramtattun matatun mai 69 a cikin wata guda da ya gabata. Injiniya Haruna Yusuf Beli, masani ne a fannin haƙar ma'adanan man fetur, ya ce matsalar fasa bututu har magajin gobe har yanzu da muke magana wane ne shugaban kasar Kamaru daga shekara ta 1982 zuwa yau shekaru nawa kenan? In kika shekara 40 da ɗaya ne ko? Da ɗaya. To in kika duba ai za ki gaba kwana